Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina kwastomomin mu masu bibiyar ya daga Allah traditional medicine, ina masu tambayar sabulin sanmu, turare na karya sanmu, ina masu tallan turare, masu neman turare na karya sihiri, to albishirinku ga sabulu dai ya kammalu. Mun kawo muku wannan sabulin mai karya sihiri da turarukan shi, wanda ake turara hannu da wanda ake turara jiki. Wannan shine wanda ake turara hannu da shi, sannan kuma wannan shine wanda ake turara jiki, sannan kuma ga sabulun wanka wanda duk sammun da yake jikinka da duk wani sihiri da yake jikinka da alfarma annabi idan kai amfani da wayannan guda uku, to da alfarma annabi zaka rabu da duk wani sihiri. Da ikon Allah, ko da ko mutum ne a kwance a asibiti aka tabbatar da cewa sihiri ne yake damun shi, wato jifa, da alfarma annabi idan ka zo ka karbi wannan magani daga traditional medicine na ɗaya daga Allah, yayi amfani da shi, to da ikon Allah zai rabu da shi. Ina dan kasuwa wanda duk kuɗin da ka rike a hannunka zaka ga sun lalace ba tare da kayi wani abu da su ba, to ka mallaki wayannan abubuwa guda uku. Da alfarma annabi zaka ga buɗi, zaka ga harkokinka sun yi daidai yanda kake so. Ina wanda yake jin jikin shi babu daɗi, kai ta jinka wani iri, ko ranka yana ɓaci, ko duk ka rasa ma meye ne yake damun ka, dan Allah ka garzayo shagon traditional medicine na ɗaya daga Allah. Ba iya wayannan muka tsaya ba, muna da sauran abubuwa da dama, kamar su sabulu, kamar su maganin basir, maganin sanyi. Kai albishirin kuma muna da wannan magani na cuta na mai karya garkuwar jiki, wato HIV. After dan muna da na diabetes, after dan muna da na malaria da na typhoid.